insha Allah wannan hanyar da da Allah ta yi ta ƙare insha Allah. Ba mu tsaya ga wannan ba, kun ga mutane da sun ka zo wajen dogo jirgin ƙasa wanda zai tasowa daga Najeriya, waccan shiga ma na yi muku zancen shi insha Allah nan da sa rai cikin 2027 shekara mai zuwa zai shigowa Maraɗi in Allah ya yarda, muna tsammanin wannan. Banda shi kwanakin baya na yi muku zancen ruwa ana ta yin su foraji fizan yana nan cikin jihar Maraɗi ko yana yi. Banda wannan bututu wanga mai ɗoka iska na gas wanda ake dahuwa da shi, kun ga sun zo sun wuce kwanakin bayan nan, bai wuce sati guda ba. Ana ga dibin hanyar da zai biya, ya hito daga Najeriya ya shigo Niger, ya ratsa Niger ya je Algeria. Insha Allah wannan shi kuma aiki ne ga 'yan ƙasa za su samu. Banda wannan muna da niyya na wuta bisa kai ga program na salkadam na wannan, ko da ba a kan mishi ga hannu ba, amma in an samu an yi shi wajen kilo megawatt 600, astagfirullah, megawatt 600 za a samu. Duk matsalar wutanmu insha Allah za ta karewa ta cikin faɗin Nijar. Ko yanzu na ga abin da mun kai, amma in mun samu mun yi wannan shi kuma ci gaba ne babba ga ƙasarmu, yalla sai mu saida mu wasu ƙasashe in Allah ya yarda. Kenan akwai haske. Banda wannan bisa kai ga gimshiki na 4 wanda ke kula da rayuwar 'yan adam da karatun ɗiyanmu da jikokinmu, muna yi nan cikin Maraɗi, region ɗin Maraɗi, ana yin CSE 15